kishi da mummunar aqida tana nema ta saka ka zama maloho ta karfi da yaji to wallahi ka kiyaye a satin da ya gabata cikin shirin dan kowa sabon salo wa kake nema wannan wace irin tambaya ce shikenan ke nake nema ba gimbiya bace sa'adatu shi waye dake wuce inda zaki je idan kudin mota ne baki da shi ki zo mu tafi zan biya miki ni ka san mai meke burge ni yanda maman Salman take zuwa cikin dare ta dauki dan nan yanzu ne tabbatar cewa akwai tabin hankali a tadarar sallau ariya yake muku ni ba dan uwansa bane munafiki dan kowa sabon salo wai makuran har yanzu babu wanda ya zo akan maganar wancan dan garuwan ne wallahi Allah bai har yanzu babu wanda ya zo kodeke na ga alama mutumin da inda shekara bai da kowa a garin nan haka zamu gaji da ajiya samadiya ci ne bai da kowa ai ba za mu ci gaba da ajiya sha'anin mu yasa tattara shi zai mu tura su gaba wai wannan ka gani abinda za a yi kaje ka cike mu a yafa da shi da wannan takardarin da aka hujiya mu tura su can mu samu mota wannan gaskiya wallahi tallahi yallah bai ba an dauki agwagwar ba ni ma malin ne ba na ajiya kai idan baka rufe min baki ba sai nayi maka ragarga na sassaba maka manni a nan gurin ka ci ko oga wannan fa bai fusati ku da fitowa daga can ba shi ma agwagwar wani ya dafe shi na sani sibin a nan yake na dafa dafan kayan mutane da kyau je ka cike mu okay sir mu zo mu tura su gaba gaba daya okay sir ko kuma ka gaba ni okay sir je ka ka fito min da wancan nasal okay sir je ka fito mu wato kai baka dauki agwagwa ba sai gashi kuma dumu dumu an kama ka da dankwaleliyar agwagwa a hannunka yallah bai da haka sauraron yanda na faɗa ma yacce abin ya faru kar ka bata kanka lokaci ka bata yawan bakinka ka bari idan ka je can sai ka ga alƙali ku da musu dai kuma kara maka mai ba kajjara ba baban sanda ina kwana wane ne baban naka tun wuri ka je ka nemi babanka ka ji ko mun gaji da je ka anan gurin kullun kana cinye mana abinci ko ta zamu tura ka idan yaso su kuma daga can su tura ka gidan maza ka ji me na ga maka Allah ya labe wannan ai zalunci ne ya labe zai wani girman Allah don banda mafakin zalunci irin wannan yan wala Allah an dauke ni me nayi daga sai da ruwa ya cira kai ni kwatu wannan ai zalunci ne ya cira kai ni gidan maza kai Allah ya labe su waye zalimin Gimbiya kika zo nin kika kwanta biki shirya kin tafi gidan aikin naki ba. Sa'adatu. Abubuwan gidan nan ne sun yi yawa. Daga wannan sai wancan don haka na hakura kawai da aiki. Ban gane kin hakura ba. Na zaci mun gama maganar nan. Mun gama amma an ma hakura da aikin gabaki daya.
da wannan aikin muke samu muke rufa kan mu asiri dan Allah ki ƙara hakuri kamar yadda muka yi magana kwanaki na sani Sa'adatu amma duk da haka na hakura da aikin nan bazan iya ba zai yi bugin biya ya kike so rayuwar mu ta kasance waye zai tallafa mana wannan aikin fa da shi muka dogara kina so mu koma mu ci gaba da rayuwa cikin kunci ina gani fa lokacin da zan fara tunanin koma mu mahaifan mu tunda an ce an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ni ina ganin bai kamata mu saurun komawa ba har sai mun tabbatar da dangin mu sun koma sannan komai yayi daidai tunda an ce har yanzu ana kai harharan sa har Kanoki ba dai mu ka duba ka ga zalume ba mu san ka duba ga haka bacin daggarin nan cewa mun sani babu dilan wuyuyi kamar ka sharar ne buhu baya kwana a hannun ka ya kare amma ka dube mu ka ga mana cewa mu ne azzalimai yau din nan za ga zalunci ganin idan ka habarin ladai wallahi sabata baki ce na rantsa da Allah sabata baki ce wallahi kai ma ka san ya zan yin cewa hukuma azzalima komai akai mun ma aidaide ne kai rufe mun wannan bakin naka idan ka kare cewa umma nan gurin ko jikin ka sai sake gaya maka to yalla ko kuma na sa wannan kulkin na toshe wannan bakin naka da shi are ai shiru yalla bai kofran yes sir me da shi ciki baba yalla bai yalla bai Allah na Allah ga ya muni ka tafi kan yalla Allah ta miki ga yalla bai wallahi yalla bai na nan le ban ko a garin nan wallahi billahi wallahi mure na ba ta nan wallahi da ta nan da ta zo ta ka muku cin hanci kun sake ni dan Allah yalla bai wallahi ba sai hanci wallahi kula ba yalla bai wallahi tallahi kai kuma ne yake kai karamin dan sanda ne he a dan ya ba ma wani ba a ciki da amna ka ba ka yi hakuri dan Allah dan Annabi yalla bai wannan gaya mugun dare ne hankali ne sai mun sake rumama shi kafin mu mika shi kotu saboda naga har yanzu bai laushi ba sai ya ci badar badar yanzu a hannun mu sannan mu mika shi kai mu za ka ce da ka ba cin hanci naga alama kaga doke shiga da shi ciki yalla dan misali yau Alilu zamu dora shi yalla dan yau sai ka ga badar badar a hannun Lilu ma na da zamu dora shi yalla bai na ro ka shi Allah dan Annabi yalla dan ka ce kai wayo yalla bai wayo wayo mun guru na hayya yalla bai Sa'adatu ina kike shirin zuwa wanda na ka karshen wannan matsalan tunda ke kin yanke hukuncin ba za ki je gidan aiki ba ni zan je a matsayin ki Sa'adatu matan nan ba ta son aiki da ni sharadin da ta dora mu me wahala ne abin da wuya wallahi da mu zauna haka cikin rashin tabbas gumma mu ye gurbin ki duk wahala babu komai zan jure to shikenan zan kuma mai komai hijabi na to hey sallai yare ta da gare ni duk ba ki ga dukan ki da ke sun cika gidan nan kamar ba yar aiki ai hakuri ya kamata ki ba mamaki akwai abin da ya hana ta zuwa wani abin da ya haifar zuwa da gangan ciki zuwa ni kuwa laye a dangane ta fita da ƙarai na ta shi za a ce tana da mai aiki kuma ta kasa zuwa taimaka aiki to irin wannan lamari dai ni ina haƙuri ya kamata da yake komai a hankali ake binsa kuma komai binsa ake a bincika har a gane dalilin da yasa hakan ta faru kuma da kin sa Bintu ta zo ta yi koda wanke wanke ne ma ai da yanzu kin ga kusan an ce ba a makara ba haka ko hey ilahi wai da mai Bintu za ta jini da zuwa makaranta ko kuma da aikin gida ina zuwa da sai ki buga mata waya ki ji dalilin rashin zuwan ta aiki yau ita nake buga waya ba haji yasa nake buga domin ta samu wata yar aiki to ita ne sabu za ki buga mata yar ba ba ta da waya kai amma wannan yarinya tana cikin tsananin talauci ba ta da waya yar waya ma karama wanda za ta rike a ce ba ta da ita ba ta da ita kai to ai irin waɗannan su ya kamata a rika taimakawa duk lokacin da aka ce mutum bai da karfi sai a janyo shi a jika a rika taimaka masa wannan ai su ne abin a tausayawa kaga mu yi mu je ka sauke ne na ma kusa makar mu tafi kawai assalamu alaikum assalamu na kwana na kwana to kin ga tunda ma gashi nan ta zo wannan maganar kawai a bata tunda gashi nan ta riga ta zo bai mai hana ki zuwa Thank you.
wato karatun ne ba za ka daga murya kai ba ina waje bana jin amin muryar ka ho mallan ta mai wani ke ji tun jiya har sai bara to abinci ba na ci ban ƙara cin abinci ba gidanku kai da abincin gidanku kai da abincin ja'iri an kawo ka karatun allo wato shine kake so ka kangare ko ko bija launa da kuri wallahi bazan sake ba da duwan ka ni din nan na zauna da kangararin gardawa billahi lazi wanda suka fika nayi maganin su balle kai din nan dan tamilo kai din nan dan tamilo laminu kai dan tamilo din nan na wa kake bija ka launa dawo dawo mato da duwan ka ba ai mun wasa amanar ku aka kawo mun 60 din nan chas sai kun same ta billahi zabi izu daya in babu izu daya in babu a 60 din nan wallahi ba inda za ku izu daya in babu ina gaya maka ina gaya maka kamar da hankalinka Shaga yayi amma ina ganin ba za mu sake daga farko ba kuwa me kace ka gane ya kamata a ce mun sake wannan abin gaba din su daga farko saboda zai dan fi ba da wani kai wannan ki dan yayi kowa a America sai haka a dan na so dan tsefe ma sarewan ne kai ka sani yayi eh tsefewa a kwakwalwa take ka tsefe mun kida a a to shike ne yanzu bari mu ga yadda za a yi salamu alaikum wa alaikum salam a aibi nasir ya ne to kai shike da sirrin taji a gari kazo kazo ashe dai ko ni ban ganka ba to a kudin ne yanzu ba kwa ne mutane aibi shi yasa ka sa abu ne to ai sai a hankali kuma ga abubuwa sun zo sun yawa ni yanzu kai naji nake kan police station gaskiya ne yanzu ma ai da wurin ka nan fa okay sai muka hadu da Mustafa eh wannan tela na kusa da gidanku okay sai ce ka bude sabon studio ne ce tun ku shiga su shi yasa na leko eh gaskiya ne to yanzu gashi muna aiki wannan da kake gani babban mawaki ne sunan sa Shaga Money oh eh za ka aiki sai miki ah to ya kamata ya zauna an gani kenan tunda ya fata gani da yake gaskiya ne gaskiya ne gaskiya ne sai guri ka zauna Shaga shiga mu garin sarkin nan sai mu tashi inda muka tsaya kenan ku eh mu tashi okay to yau bari dan gyara nan kadan dan gyara nan kadan ko Ready? Mun ta kai. Okay, to wuce ko? Je wurin masu sayar da magungunan ki ba su idan suka baki magana za su miki bayanin yanda zaki ringa bayarwa kowace rana so nagode kashi lafiya Allah ya sa ni Dalla ki ba da ta set ne yanzu ina tsanin ba mu samu haduwa da shi ba to shikenan babu dan mu ni ku yana kaman akwai damuwa a tattare da ke tunda muka haddu ke naga ba walwala ba far'a tattare da ke a shikin fahimci halin da nake ciki
ai tunda muka haɗu na fuskanci ba inda na saba garin ki ba. Zama so ne a ce na tashi daga aikin da same ki a office din ki kafin ki wuce domin tattauna magana sai kuma gashi kin shigo. Wallahi wata irin aikin gida na ce take neman ta shiga mun hanci da kudin dini. A wasu kirkiran ba. Amma wallahi kin ban dariya. Aisha ma da mu ba wata damuwa ba ce. Ba haka bane kin san fa in suka tashi wulakancin sun nan fa sai fa ka ji fa a jikin ka fa. Abin da yake ba is not important. Haka yake ganin Ismail. Aha, to dan Allah house girl fa ake magana. To house girl fa. Wannan yan sandan banda zalunci a dalimai kawai ko kama daga sai da ruwa ku shigo da ni cikin wannan akurkin naku ku ce ni wai wai nona alawai na yi laifi. Ya kare na hankali mana. An fada ma aikin dan sanda hauka ne? Kawai shagen harkar da gaba ga gawo gana. Yanni malam dirin wannan da ne maka. Kiran ko da ne maka. Amma kai maka yadda baka yi buris ka ce wai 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 ƙarya nake yi. Ni ba ƙarya nake yi ba ba abin da nayi musu. Ta yaya za ka gida? Daga nan ka tsara akuya ne. Ni? Haba malam. Ni na baka bin na isar ta akuya ka ganin nan. Billahi da ni ba ɓarawa kuma ta fi kayan kowa ba. Yawwa. Ruwa nake sayarwa. He suka ce kawai wai ƙwaya wai ƙwaya nake sayarwa. A kan nan wurin. Ta. Ka ce kai oga ne. A radin Allah an kashe kurku ba za ka fito kwana kusa ba. La haula wala quwwata illa billah la haula wala shiga uku. Haba, wallahi ne ban yi komai ba ba. Ba ba abin da ne yalla bai. Yalla bai. Kai na bane fitar daga wata cakwaciyar kuma saboda girman Allah in kuma fada wata yawa yalla bai. Lafiya kake dinka mutane ihu haka. Samaka da kai. Wallahi yalla bai ni ban yi laifin komai ba. Dan Allah dan annabi yalla bai tunda ba a samu dan tinin ya zo ba. Dan Allah a ga ogan olabode. Ya zo ya fita ni daga gurin nan. Ya yi beli na. In ba sane shi ba a samu madarsa tela wallahi uwar ɗaki na ce. Anya wannan kai ba ka taɓa ruwa kuwa? Anya ba ka taɓa kwalba kuwa? Wannan alamun naka na ƴan ruwa ne. Ni dai shawarar da zan baki dole ki tashi ki ɗau mataki. Idan ba haka ba ƴar aikin nan za ta raba binci da Ibrahim. To ni in bani abin Ibrahim ma me gani a jikin yarinyar da har yake take ɗauke hankalinsa ita ba su tare kirki ba. Faran mace ya hango ba fara bace shi yasa ai na ce mata kuma kin san ba zan yi zira na cin kafinin san faran mace kuma in dai maza ne kam mace fara ko mai ya ci sai su leke mata. To ke yanzu a shawara me yake ga zan bullo lamarin? To ni dai shawara da zan iya baki yanzu tunda kina son ki hada su aure to matakin da zaki dauka dai ki raba shi bibiyan kowane amince. Gaskiya ne amma hanzari ba gudu ba. Kin san ko in kika ce zaki sallame ta? An yi ba yi ba. Kuma menene wara ai a gaban idanki? Saboda ko kin sallame ta loko loko lungu lungu duk inda take sai ya ja ne mota. Kuma haka ne fa. Kin ga yanzu ya kamata a mutso da nesa kusa. Abin nufi a nan? Tunda da ya gama makaranta a yi kokari ko bai kone a yi masa. Tungare da tsiya dai an tsayar da kuma manya sai shiga cikin lamarin kuma abin zai zo da sauki. Shikenan hakan za a yi zan duba in gani. Oke fa. Na gode. Dan sai ki fuskar nan da Allah ra'ayi. To, doctor na gode. To ba matsala. Na ba ki zo ki same ni a bakin aiki. To shikenan. Wallahi tallahi kin yi bala'i ga banki da bayan ki sun ji ka sun bade kai na gayya maka kai ba ka ji ka daina zuwa da budurwa rabi inda maki a tabo shi kenan dauki jinjiri. Ka gani na ku kira gama wannan waka wallahi sai ta hitin. Ka gani yanzu abu ɗaya ne rage kawai musa lokaci ai launcin din wakan nan. Abin da nake jira kenan iso kuma ya zo. Za a yi haka. Gaskiya ne ko ga wani abu kina? Gaskiya ne. Waka ta mun daɗi sosai. Amma kuma abi me zai hana ba za ku dinga yin waka akan wayar da kan matasa kan illolin shaye-shaye da kuma wanzar da zaman lafiya tsakanin mabambantan ƙabilu. Hakan yana da kyau sosai na ga alama. Karka damu. Wannan din ita ma akwai jan hankali a ciki sosai. Tabbas hakan ya ƙara tuna min wani abin da nake kokarin shirin yi. Wato ina so na shirya wani campaign ne dama na waka game da su matasan saboda yadda zan yi in samar da hanyoyin da za su canza rayuwarsu game da irin wannan shaye-shaye. To kaga idan Abiya ta ci sai a kira mu sai mu zo mu dafa ai. A tabbas. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To. Malam ne? Malam. To. Assalamu alaikum. To malam ga nan zuwa. To. Ka kwashi. Bala? Aje waya. Kai ke tafi da rana haka? Wallahi ko ne dai. A ai ka san yau Asabar. Rana cin kasuwa dadin kowa ce. Ah, haka ne kuma. Gaskiya ne. Ya su gogoje da badaru nawa? Ah, suna dan lafiya wallahi. To masha Allah. Sun ce a gaida ku. To masha Allah. Wannan ma badare ne ba da sako. Yace a kawo wa mahaifiyar babar tasa baraka. Eh, me a ciki? Furati, fura da nono ce. Masha Allah. Hakan yayi kyau. Kware da gaskiya. Wato daman fitowar da ka ga nayi. Daman ina so in je dan samu wani abu ne. To gaskiya. Domin hantsi ya dogudu da ni. Gaskiya gaskiya. Wallahi to amma abu yayi kyau. Kai badar ya kyauta wallahi. Wallahi Allah wallahi. Amma kuma wai yaushe zai dawo ne badaru? To ka san badar ya ji dadin zaman garin ne. Shi yasa kuma yana jire min shago ne a can. Shi yasa. Ka ce badarun dai an kara hankali. Wadda dai hankali yayi. To amma duk da haka gware ya dawo saboda maganar makarantarsa. Eh gaskiya ne. To idan na koma na gaya masa. To yawa. To hakan yayi kyau. Eh gaskiya. To hakan yayi kyau. Wallahi kuwa. Hakan yayi kyau. To Malam Musa ni zan koma. A'a ba za ka shiga ku dan gaisa ba. A'a idan na dawo ka gane in na dawo na shiga mu gaisa din. Amma yanzu saboda dillale suna can suna jira na. To a bakin kasuwa na. To madalla. Isa. To madalla. Idan ka koma din. Ka ci ina ga da su lokoto. In Allah da zasu zan gaya musu. Yawwa. To ab na manta Malam Musa. Da na shiriri ta. Ku dai maganar tafiya aikin ka ne ita so. Wa ita bace wa ita bace ita ma. Wato ka san na sai gida anan bakin kasuwar dadin kuwa nan. Oh. Eh, so nake yanzu in tattara nawa inawa gaba ɗaya sai na dawo nan. Kai! Amma na yi farin ciki. Kai! Na ji daɗi. Allah ya sanya alheri. Amin, amin. Kai! Allah ya ƙara arziki. Wallahi amin. Allah ya ƙara arziki. Amin, amin ne sai a hankali. Kai! Na ji daɗi wallahi. Shikenan. To. Ni zan koma. To Allah ya kiyaye. To shikenan. Allah ya kiyaye. Yawa to sai. Masha Allah. Yawa sai an jima. Abubuwan sai a hankali. Wala ni kaina zaman gidan ya ishe naka. Eh mana, ka san ba rabon dogon yajin aikin nan da aka yi ba. Da yanzu muka saka mu sakan zamu sa'u din. Kai Nasiru. Ina zuwa zan kira ka minti biyu. Na mara. Akwai yaron nan Jazuli. Kimanin wata uku kenan. Kudin abincinsa da na sabulu sun kare. Na yi ta kiran lambar mahaifinsa amma ba ta shiga. Kuma tun tsawon wannan lokacin babu wanda ya zo don ya ga halin da yake ciki. Don haka yanzu ka shirya ka je can rigar Bella don bin ba a san me yake faruwa. To malam. Waye kira ka a waya kuma ka kashe? A wani abokina ne zan kira shin anjo. Babu damuwa yanzu sai ka shirya ga wannan sai kai kudin mota ko? A ka bar shi. Ai da kuɗi a wajena kuma ina jin za su kai na su dawo da ni. To shikenan madalla. Yanzu sai ka hanzarta ka je ka dawo. Ta. Allah ya kiyaye. Oga.
ga arwadin nan daga wurin diso sannan wannan yaron faran agwagwa na gama da kisa na tura shi kuntu oga din gaba da dama ka san ina nan baka zo ka karbe ni ba aka ringa gana min azaba sai yanzu zaka zo kai wato kai na fuskanci har yanzu ba ka iya bakin ka ba ko daga yin magana sai cibi ya zama kari wannan customer ne close din okay ina fatan ka gane okay sir kai abin da zan ga ya maka kada ka kuskura wani dalili yasa a saki kawo mana kai nan ba za ka kwashe da kyau ba na ga maka haba ai labe yau ni ne zai kare ganin nan ma guri din zarnin fitsari haba ai da ka kare ganin nan wallahi in ka ganin a lahira kai na akai ba zan kare dawowa wurin nan ba zo ka fice shikenan oga ina da magana da kai oga ashe wai dama kwaya kake sayarwa sai na tuntushi kan karin wannan magana mahaukacin banza mahaukacin wafi kawai kai dama ya wannan kan mallaka ne kai ita kenan na shinye kayan kenan ko kamo ni to rike Allah yake ajika ga ka fice ga shin ina fatan da kin gama wanki kayan wanki nan duka na gama da su gaba da har wanki wanki to da kuma rabo ba mai sanya to Gimbiya Gimbiya Na amince Wani irin shirme ne wannan? Ina shi kan makin cika mutane yaje a cikin abinci. Hata kina ina girki a gidan nan? Dan Allah anti ki hakuri. Wallahi ban san attaro in ya da zafi ba sai da in gama dandana in ji zafin shi. Kin ga barin ga miki. Wannan shirman naki ba zan dauka ba. Idan zaki mai da hankali ki aikin ki a gidan ki mai dan ba haka ba ko zan tattara in kore ki. Ki hakuri anti wallahi kuskure ne amma in Allah da bazan saki wannan kuskuren ba in boke ni bazan iya cin wannan abincin naki mai yaji ba ah anti na'am Ibrahim ce kin da dauri kenan wallahi na da ai anti wallahi ni ma yin wannan cita da ni gaba ɗaya ji nake kamar an kwashe min kan ciki na to ka je ka nemi abinci ka ci to oga wallahi cikin nan ne da kasan an yi yasan tsohuwar rijiya fafur babu komai a cikin sa nake ji ko sai na ma gwari gwari ne dan Allah ka sai min abinci ciki na wallahi wata kafurai yunwa nake ji idan Allah ka mun shiru an kyasa shi ma din kai ne ka jawo mutane asara yo ne ja maka asara ko kai ka ja min ka saka ni da na san kwaya ce a cikin kuran nan idan na dauka billahi lazi dan kwal uba nake idan Allah ka rufe mutane maki ka ji ko kaga idan baka mun shiru ba sai na zubar da wannan kwaran naka masu da man jagara wa wa to ga ni da ka zuba min da wannan hakwaran garo in yi gum na shekara guda baban badaru gaskiya furan nan tana da kyau ka ji kamshin da take kamar dakan hannu ke da ya kamata ki mai da kai ke da mun furan nan na fada miki cikin nan na babu komai a cikin sa ha ba baban badaru to dan Allah me nake yi naga kokarin dama ma furan nan fa nake yi ko to dan Allah ki hanzarta ai ko babu sukari ko gaskiya babu sukari ya kare sai dai ka sha ta haka a jihunna na kuma babu ko kwandala a ciki idan da naira 100 ki ara min sai a so sugar kin ga sai ka dora akan lissafin mu ai kuwa ko fitika ba ni da ita a cikin gidan nan 100 na 7 ta rage kuma jiya haka ka karbe su kaf dan haka sai dai ka hakura ka sha furar ka ba suga yau kuma fura muka samu a gidan ne wallahi fura ce badar ne ya aiko mana da ita ai ko furan mai kyau ce kamar dakan hannu ni ma yanzu na gama fada ai daga gani ma dakan hannun ce kin ji sai kamshi take yanzu furan nan sai za a shata haka kidan babu suga to baban badar ya za a yi ne
ka hakura tunda dai ba mu da kuɗi a gidan nan ka hakura ka sha ta haka a'a ai ko ina da sigari bara na je na kawo ai fura babu siga ai rage mata dadin ta kyan ta a saka mata kankara a ciki dashi ai amfani da shi ni zan fita unguwa idan aka dama furan idan ya so ni sai a je min tawa in na dawo zan sha ina zaki je za ni gidan ya aure zan masa barka haihuwan salame hakan yayi kyau idan kin je ki fada masa in ne masa fatan Allah ya raya kafin mu hadu da shi dan Allah ne ma kiya mata barka kafin Allah ya sa na shigo ganin jariri to za ta je sai kin dawo Yaya ki zuba sukarin mana? Na zuba sukari. Gaskiya baban Badar ni ba zan iya amfani da wannan sukarin ba. Kawai mata daga ji ana magana sai ta fito ta ce wai ga sukari ba tambayar ta akai ba ba komai ba. A ni gaskiya ba zan iya amfani da wannan sugan ba. Kin ji irin halin ku da mata ko? Do Allah ba ina. Kayaro yana ka kwanta anan ko baka da lafiya ne wallahi yunwa nake ji na yi bara amma ban samu abinci ba to na kwana bara taka mun to da shi ba mallam bai san na gudo ba ban gane mallam bai san ka gudo ba ba kai ne yaran da kwanaki na ba abinci a gidan nan ba Bana so na koma dan Allah mallan ka taimaka min da kudin mota na koma garin mu ikon Allah yanzu kai yaran su baka canza wannan shawarar taka ta barin garin ku ba har ta tafi a garin ku ba abotana mun jiyo dore ne mu akai amuri aka sani ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Yo, Yimbia. Na? Dama zaman jiranki nake. Na san lokacin koma ki gida yayi. Eh da na tafi tuntai mana tsada fafin Italiya ne. Okay. To dama ba wani bane in ina so na baki hakuri ne akan abubuwan da suke faruwa da ke a gidan nan. Wani abu kaga ya faru? Na san irin halin da ke ciki a gidan nan. Musamman ma abin da ya faru dazu. Lokacin da mama take miki fada to gaskiya shine nace kuma ga abubuwan da Bintu take miki sai nace ya kamata na baki hakuri akan abin da yake faruwa wallahi babu komai ka san idan mutun yayi laifi dole a yi masa fada ta yadda gaba zai gane na san da haka amma wasu abubuwan da Bintu take miki ai ba laifi kika mata ka kake ganin haka kuma komai suka yi ma ba su da laifi tunda ni yar aikin su ce to ni dai yanzu abin da nake so dake dan Allah kara hakuri akan nada ita rayuwa ba ta yiwa sai da gwagwarmaya haka ne amma ni ai ban kulluci kowa ba bana fushi da kowa shikenan tunda kin ci haka ne yanzu bari na kake gida kin ga yamma tayi a'a ka bashi bana san saka ka wahala to wato kin yafi wa kowa ni ne da yake yafi min ba wallahi ba haka bane kawai dai bana san in saka wahala ne ni gaskiya idan muke hawa ba kawai na san ni kawai kina fushi da ni a yanzu wallahi ba haka bane aibi tana gani yanzu bari na bar mashin dina anan in yaso sai mu taka kafa na kaman kawo mashin da baki sai ko yawa ashe ka gane assalamu alaikum ashe kina nan a kwance kin dawo Allah ya dawo da ni
Na kwaso rana baraka. Da na sani da na bari sai gari yayi sanyi sannan zan fita. Ai fa ana safgar rana. Wannan zafin da ake kuma ba mamaki zuwa anjima ta garuwa ya sauka. Ba mamaki. Yanzu ina furtawa dan kar ki so ki ji yunwan da na kwaso wallahi. Tana nan akan roba bari in je in dauko miki. A'a kin ga. Ba sai na wahallake ba zan da kaina je in dauko. Ashe kenan. Na'am. Na kula take ne. Tana nan roba. Ko wannan ne yake cikin kwano an shanya fura da take cikin ta. Kamar yaya babu fura? Gashi nan ko kina gani? Ashe ku ta ka fada? A'a. Ga ruwan. To, in biya daga shiga kuma shikenan sai ki canza kaya lalle al'amarin ki sai an kaje. Ba fa ita bace. Okay, ba ita bace kam. Ba kan wata bace. Ambiyinta ci. Ka rike maganar nan ashe. Ah ba dole rike ba. Ki sai wani abu kuna bala'in kawa da ita sosai wallahi. Ko? Sosai ma kuwa. Sa'adatu sa'ar wata. Ta shekara surutu nan nata ko? Ah ba surutu take ba. Muna dai dan hira ne da ita ko ba kawa. Yawwa. Shikenan ni zan koma yanzu sai gobe idan kin shigo. To shikenan ka gaida gida. Ka gaida gida. To shikenan. Ke baraka ki ji da kyau ni ba ki saki rena min hankali a cikin gidan nan ba idan zaki fito min da fura ki fito min da fura ke ba ki saki rena min hankali ba wallahi ni fa wannan abin da mamaki da hannuna na zuba furan nan na dora ta akan murfin roba amma ya za a ce an duba wai babu fura babu alamar ta to na sani ko wani munafucin an kulla mu munafuka algunguma to wallahi tallahi dama aikin saba to wallahi tallahi baki isa ba ki ji da kyau Yanzu idan na dau furan nan me zata mu? Oho wannan kuma ke kika sani. Hansati me zan yi da fura? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wato shaidaddin ya dawo kenan. Ku dai ba za ku taba zama lafiya lau ba tare da kun yi hayaniya ba. To yanzu mun ban da wulakanci da bakin ciki kenan ni fura ba za a bani na sha ba idan nayi magana kuma sai a ce ni ce fitinanniya kuma bayan sukari na fa na bayar. Abin da zaki faɗa kenan. Dama shine dalilin da yasa kika bada sukarinki. A'a baraka. Ina furar da kika zuba kika ajiye mata wallahi tallahi baban badara a gaban ka fa na zuba furan nan naje na ajiye mata amma wai yanzu abun mamaki an shiga an duba babu fura babu dalilin ta a baraka ba ki da gaskiya ki fito mata da furar ta kin gani bana san tashin hankali na rantse da Allah da Annabi ban dau fura ba baban badara yanzu kai ma abun da zaka faɗa kenan idan na dauki furan nan me zan yi da ita ne me za ta yi min ne ki ajira shi Da yanzu ni na aikata sai a ce ni ce Hatsabibiyar bana so a zauna lafiya gashi nan ai gashi babu Ki je na barki da Allah Ke ma haka Wato dai na ga alama sai ta yi tsaye na hada da addu'a Gaskiya aibin nan yana da kirki ga abin dariya gimbiya Aibi kenan haka yake da barkwanci da bandariya Farasa ce kawai take manta da ni abin da ake mu a gidansu Ai na ga alama Wayayen binta ne ko uwa ɗaya ba ɗaya? A'a, cousin ɗinta ne kawai. To ina iyayensa suke shi? Wallahi ban sani ba. Kin ji can ya tashi ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wanda zuwa? Barka da yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gida? Alhamdulillah. Wala shi kana gida mun ji samun same ka gida kai ga kankare ne ko marin da na saka maka shine ka kunce ka gudu lalle yau din nan sai jikinka ya gaya maka mallam ai hakuri za a yi ka san lamarin yara sai a hankali dama abin da ka ni kenan wurin ka jairi na san ba za ka tsere ba duk inda ka je sai ka dawo almajire na ranka ta kaf din su na kafe su ba wanda isa i motsa To dama malam aka halin da ga yaran nan ne ya shiga kwanakin ba shine ne nazo dan ne mu alfarma a wurinka a dan sassauta yaran nan domin labarin da ya ba abin ya daga mun hankali dan kwanaki ma fa sai da na same shi naga alama zai gudu gudu laminu lalle abin naka ya shahara wato dai kara ta ije kai maka kenan ko
a'a mallam ba karanka ya kawo ba san ba haka bane kawai dai ganin sa ne a kofar gida da na fito shine daga halin da yake ciki naga yana bukatar wata kulawa ta musamman shine na dan masa in tambayoyi sai ice maka me ice maka me dama a wato halin da na gani shi a ciki ne shine naga yana bukatar kulawa ta musamman shi yasa nazo dan zo wajenka dan nemi alfarma kuma dan ba da shawara yadda ya kamata a kula kai dakata mallam Habu kake kowa yanzu a makarantar ku ta boko ni na isa in je in ce zan ba ku shawara a harkar ku ta boko to ai mallam in ka ga wani abun da yake ba daidai ba ai sai ka dakata da Allah mallam Habu dakata mallam Habu kake kowa tashi ka tafi ka tashi ka bar mun kofar gida in na kara ganin ka anan billahi da zan mu abin da baka taba tsammani ba kadai ka tafi kai ga kangalalle ko kai ga kangalalle ka dauka mallam dan Allah da mu ka dauka jama'a ko ba haɗuwa ko a sati mai zuwa cikin shirin da Na sai ka dauka mana. Ina ganin kawai ba komai ka tsaye tuni ya isa. Nasir tafiya kake ka bar ni Nasir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da zaran na zo gurin ka sai ka mun shirme. Jaraban kyauta din laliya da gidan nan. Wallahi babu wallahi kome. Da mutunci na da daraja ta a garin nan. Amma ƴan mata su riga zuwa neman ka. Na bi karshen mutunci. Wallahi na bi. Kai bi. Dan tani. Ni ba kawai. Dan tani. Ni ba kawai iskanci. Dan tani.